Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin pre-wedding pictures? Allah ya saka da alkhairi. Akwai littafi na fatawa baladil haram da aka tara fatawoyin malaman saudiya a shafi na 439. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alai ya yi magana akan haramcin irin waɗannan bukukuwa da ake a lokacin aure. Na farko ya bayyana hatsarin pre-marriage abubuwa da ake fa a sani cewa lokacin ba yi auren ba. Na biyu, idan kuma aka riga aka yi auren an kulla to fa yanzu iyalinka ne, kuma fiyayyen halitta ya ce duk wanda baya kishin iyalinsa ba zai sheke kanshin aljanna ba a kan kawai pre-wedding ba, hatta irin bidiyo da ake yi wanda a zamanin da ya amsa fita wannan wajen shekara 30 ba ma irin jarrabawan da muke ciki a yanzu, amma ya yi ta tsoratarwa akan ɗaukan bidiyo da hotuna ana watsawa cewa wannan yakan buɗe ƙofa ta ɓarna mai yawa da ke cutar da auren, yakan kora albarkan auren, yakan kuma cire kunyan ma'aurata, sannan kuma yakan gayyaci mutanen banza zuwa ga sanya ido akan iyalanka. Kula ga wannan, a magana mafi inganci na malamai, irin waɗannan abubuwa da ake ba halal ba ne, kuma mafi hatsari shine a yi hotunan kuma a rika watsawa ko a yi bidiyon a rika watsawa. Akwai tsautsayi da yasa aka nuna min wani bidiyo bai wuce sakan 20 ba, na wani mutum ya auri yarinya, gashi dai da gari haka ta kamala irin ta alaramma, riga ta kamala, ita ta yi shiga babu da lullubi, ta sa doguwar riga amma dai ya bayyana halittar jikinta. Abin tsoro da ya zo tana rawa, yana rawa ta bayanta, abin da yake a jikinta ta baya babu daɗin gani. Mutum mai kunya ko auren mace zai wahala a satin farko iya wannan da ita a cikin gida, bare wannan fa a wurin taro ne aka haɗu, yana rawa ta bayanta, yana wani abu, la ilaha illallah. Ni dai na yi da na sani da ido na ga wannan jarabawa. Allah ta'ala ya yafe mana gaba daya. Wannan fa a gaban jama'a suke da ƙawayenta da kuma abokanansa ake wannan. Ina albarkan aure? Ta yaya za a ce wai wannan auren haka ake so ya albarka? Jama'a mu sani fa shi addinin musulunci babu part time a cikinsa. Ɗayan biyu ne, idan za mu yi full time mu yi, idan mutum ba zai yi ba a ce ma dole ba ne fa, a musulunci babu tilas. Amma ba zai yi a ɗaura aure mu zo mu tara liman da rawaninsa a masallaci ya ɗaura aure, ya yi khutbatul haja, ya sa a yi addu'a, ya yi addu'a, ya karɓi sadaki, a wahalar da shi a irga kuɗin nan, ina waliyi ina wakili, a gama biki, a ɗaura aure na Allah, kuma an zo biki sai a bar walima da sunna ta karantar, sai kuma a tattare wani event hall sai a ji a yi ta sabon Allah. Menene dalilin wannan? Wane mai mutunci zai ɗauki irin waɗannan hotuna da iyalansa, ƙaddara ma tsautsayi ya sa ka ɗauka, me dalilin fitar da su duniya ta gani? Ni ina da yaƙinin duk wanda Allah ya nufe shi da shirya ko cikan hankali ya zo masa nan gaba, in yayi irin waɗannan hotuna da iyalansa ko bidiyo ya sa online, in dai iya da rabo, wallahi al'azim sai ya yi da na sani. In kwa mutum ya zama ya yi a shekara 20 ko 30 ya kai 50 bai yi da na sani ba, to wannan al'amarinsa sai kuma Allah. Akwai abin tsoro a ciki. Sannan fa mu sani addinin musulunci ga baki daya ba ka raba shi da kunya. Duk yadda kai musulunci ba ka cire kunya ciki, ita kunya musulunci ne. Mu duba da irin kunya na iyayenmu da suka haife mu maza da mata, kunya nasu. Ka zauna da mahaifiyarka a gida mai kunci, amma saboda kunya da kula da kai, kana saurayi shekara 15 baka taba gane wani lokaci ne larura yasa ba ta sallah ba, wanne ne take yi. Ba mutumin da yake da wayo da ya gane yaushe mamarsa ta sha azumi, ba za ta bari ka gane ba. Saboda me? Saboda kunya da tarbiyyar da suka mana. Ai wallahi ba su ci amanan mu ba, wallahi. Wallahi iyayenmu ba su ci amanan mu ba a tarbiyya. Abubuwan nan da ake ba daidai ba ne. Iyaye mu ji tsoron Allah, haihuwa fa amana ce.
don Allah a daina irin waɗannan ababe a biki, don Allah a daina, don Allah mu daina yin su, ba su da amfani, suna gayyato fushin Allah a cikin society. A zo a yi ta rawa maza da mata, ana biki, ana pre-wedding picture, ana watsa su, namiji iya taba jikin matar da bai aura ba a wannan hali. Don Allah iyaye mu ji tsoron Allah, mu saka ido akan wannan, Allah zai tambaye mu. Addinin mu baya rabuwa da kunya a cikinsa, babu yadda za a yi karaba addinin musulunci da kunya. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare ce mana yayi, innal haya wal iman qurina jami'an fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar. Wannan hadisi iya cikin sahihul jami'i saghir, hadisi na 1959, yace da lalle da imani da kunya haka suke gwame waje daya. Mu ji maganar nan, da imani da kunya suna gwame waje ɗaya ne, ba a raba su. Hassan da Usaini ne, ba ka raba su. Idan ɗaya daga cikinsu aka zare shi a zuciyar mutum, to ɗayan baya zama zai gudu. In aka zara kunya a zuciyar mace budurwa, to imani ya ba zuciyar, ji manzon Allah. In saurayi ya zama bayi da kunya, to imani ba zai zauna ba, imani zai tafi abunsa. Ishi imani bai zama wurin da babu kunya. Sannan kunya a wajen musulmi ba ta zama in babu imani. Duk inda aka zare maka imani, kunya ta tafi. Duk inda aka zara kunya, imani tafiya yake, baya zama a zuciyar. Waɗanda suke wannan abin da Allah, akwai alamar kunya tare da su? In dai wa'azi ba zai musu amfani ba, don Allah 'yan mata da samari, mun roƙe ku alfarma, don Allah a daina, don Allah a daina, don Allah muka ce. Mu ba mu kai a ce mu a mu ba, mun amince ba ku gamsu ba, don Allah a daina. Fushin Allah muke gayyato wa society. Auren naku albarkar ne take karewa. Duba fitintunin aure. In a yau za a tambaye masu tara tambayoyi, me iya yiwa kashi 70 cikin 100 tambaya anan akan aure ne. Uba ya walakanta ya'yansa, uwa ta ci amanar kaza, uba ya tozarta matarsa, wani yayi kaza, duka fa matsalar da kenan akan aure. Don me? Don irin sharrin da muke a biki, shi yake wanzar mana da wannan bala'in a cikin auren namu. Kuma shi uba yana zaune a gida, bai damu da wani irin biki za a yi da auren yarsa da aka yi ba. Mai yiwa ma an yi rashin sa'a, mijin bai yi karatun addini ba, an ba da auren ne don mutuncin iyayensa, irin yadda ake yi. Kawai daga uba ya zo ya tambaya, a ɗanka ne, a to ai ko mutanen kirki ne, sai a bayar. Ba haka ake ba? Mafiya yawa a nan kowa auren fari albarkan iyayensa ya ci. Kawai in aka je tambayar ba a bincika, in dai iyayenka dattawa ne, gidan su wani sai ce to ai babu tambaya, ai gidan dattawa ne. Sai a ɗauko yarinya mahaddaciyar Qur'ani, sai a ba wani niga baina. Wannan garin ranar bikin ne kada ya saka ta, a zo a ɗaura auren. Ya zo ya ɗauki yarinya mahaddaciyar Qur'ani, ya kai ta wajen shedanci, a yi picnic, a yi mothers night, a zo a yi kaza da kaza, a zo a haɗa maza da mata wai da su don biki, kuma ta haddace Qur'ani. A mata wannan cin amana da cin mutunci, tun a lokacin a fara raba ta da addininta da kunyarta, imani kuma silale fita a zuciyar ta. Jiya na karanta wani hadisi ya amsa tambayoyin da manzo Allah ke cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi, hadisi 142. Manzon Allah ya ce babu wani mutum da zamu bashi kiwo, ƴaƴan da ka haifa, ko kai shugaba ne ko miji ne, ya ci amanan aihuwa face gobe kiyama